Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyo yau zan nuna muku wani setting a cikin cameranku. Wannan setting shine yanzu misali idan ka ɗauka hoto sai ka ga hoton watermark ɗin cameranka ya fita a jikin hoton da kai ka ɗauka ɗin makamanci wannan. Misali za ka ɗauka hoto sai ka zo ka ga sunan wayanka a cikin wannan hoton, kai kuma baka san ta yaya za ka rufe shi ba. To a cikin wannan bidiyon zan nuna ma ta yadda za ka rufe shi ba tare da ka samu wata matsala ba. To mu shiga cikin bidiyon. To ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon, wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu, da ku taimaka ku taɓa mar alamar like domin yana bani ƙarfin gwiwa. Idan baka danna mun subscribe a wannan channel ina ba, da ka taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyon. To ‘yan uwa, kamar yadda ke gani kai tsaye ga camera na din nan, ga ta nan kai tsaye kamar haka. Zan zo in shige ta kamar haka, kamar yadda ke gani. To yanzu bari in ɗauka hoto ɗaya, bari in gwada muku kamar yadda ke gani. To gashi na ɗauka hoto, bari in shiga kamar haka. To da zaran na shiga bari in buɗe. To kamar yadda ke gani ga hoton sunan wayana ya fito kamar yadda ke gani a cikin screen, gashi nan kamar yadda ke gani. To abinda zan zo in yi yanzu kai tsaye, kawai zan fita baya haka, bari. To kai tsaye da zaran ka fita zaka ga wata alamar setting ta saman nan kamar yadda ke gani, zaka zo ka taɓa ta. To da zaran ka taɓa ta, ga gurin da aka rubuta auto watermark din nan, gashi nan auto watermark din nan na a buɗe, kai tsaye zaka zo ka rufe shi kamar haka. To amma idan kai kana son hoton sunan wayanka ya dinga fito a hotonka, kai tsaye zaka zo ka bar shi a buɗe kamar haka. To yanzu mu ban ma so, yanzu kai tsaye zamu zo mu rufe shi. To bari mu zo mu ɗauka hoto mu gani. To kamar yadda ke gani gashi na ƙara ɗauka hoto, bari in shiga cikin hoton. To kamar yadda ke gani dai yanzu gashi babu a hoton, gashi nan wanda mun ɗauka yanzu. Amma kamar yadda ke gani gashi a hoton na ɗazu, kamar yadda ke gani gashi nan techno camont, kamar yadda ke gani gashi nan. To ‘yan uwa, a nan ne na kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan kana da wata tambaya kai tsaye zaka iya ka rubuta mun a gurin comment. Na gode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.